sharaɗin tuba uku ne, ka yi nadamar wanda ya wuce, ka daina yi yanzu, kuma ka ƙudiri niyyar ba za ka sake a gaba ba. To wannan shine matakin farko. Mataki na biyu sai kuma istighfari. Shi kuma istighfari neman gafaran ne, astaghfirullah wa atubu ilai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya ku mutane ku yi istighfari ku tuba zuwa ga Allah. Ni kaina ina yin istighfari sama da 70 kullum ko sama da 100 a wata ruwaya. Ina yin istighfari 100. Sahabbai suka ce a majalisa ɗaya annabi yana istighfari suna lissafawa sai su lissafa guda 100. Yana rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, sai su kirga 100. Banda kuma sayyidul istighfar, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. wannan ka dinga karanta ta kafa ɗaya da safa ɗaya da yamma. Manzon Allah ya ce in ka mutu a tsakanin ɗayar da ɗayar to ka mutu mumini. In ka yi ta da daddare kafin gari ya waye sai Allah ya maka cikawa to ka mutu da imani. In ka yi ta da safe kafin lokacin yamma ya yi sai ka mutu to ka mutu da imani. Kuma kafa ɗaya kawai take wannan aikin. Sannan akwai inda ya ce wanda ya istighfari 100 da safe 100 da yamma ya sai astaghfirullah wa atubu ilaihi, kafa 100 da safe 100 da yamma za a gafarta masa zunubinsa ko ya kai yawan kumfan teku. Akwai kuma wanda ya ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ko hayyal qayyuma wa atubu ilaihi ko hayyul qayyum wa atubu ilaihi, ya karanta wannan Allah zai kankare masa zunubinsa kuma zai masa gafara. Sannan annabi yana cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfir rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. A ruwaito kala-kala na istighfari da annabi yake, kuma duk mutumin da yawaita istighfari Allah zai masa arziki. Duk mai yawan istighfari baya mutuwa mutsiyaci ko baya rasa abin da zai kashe a rayuwarsa. Ba kafin ma aje lahira istighfari yana jawo arzikin duniya. Yasa yace fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfari yana kawo gafara ma yana kawo arzikin duniya. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya lazanci istighfari Allah zai sanya masa mafita daga dukkan musifa, zai kuma yaye masa dukkan bala'i da bacin rai in kana yawan istighfari. Kuma yace madalla ga wanda lahira aka tashi ya ga littafinsa ya cika da istighfari. Duba liman wajada fi sahifati istighfaran kathiran. Shi sa shedan yace na halakar da ku, sai mutane suka ce mu ko mun halakar da kai. Ice suka ce da me ka halakar da mu? Ice sabo da nake sa ku kuke yi. Ice to ku kuma da me kuka halakar da ni? Suka ce da yawan istighfari da muke mara. Muka istighfari saban da ka sa muka din ayafe mana zai. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. So da haka sai a samu gafara.